ga kebi me zai kai na Kano. Kano ka zo Kano. In zo Kano a kame ni ko kudin beli na baki da. No. Allah saka ta tsinki, Allah saka ta tsinki. Wanda kuma wannan lamba. Hello? Kana lafiya? Lil Fresh ne, Lil Fresh dan Ina so in ganka. Haba Purity. No. Baby. Don Allah Purity, kake sake kira na ki sake yi magana kan. Wallahi, ni ba mahaukaci bane in ke mahaukaciya ce. Zai san zo Kano cikin wannan yanayi. Hisba na kawo mota ne kamar da aka kawo kaji. Ni ba barawa ba aka kawo a mota. An dora gudu da ni ana buguna. Haba. To ni ban gaji da kallon ka ba. Ba ruwan da wannan dan baki ni zaki ce shopra din da ma an kulle gaba ɗaya. Yanzu an bar shopra din da ma an kana mu kowa zuwa yanzu. Zaka zo ko kuma na zo na same ka har inda kake. Man je in je arena a kama na arena na wajen nan. Baby. Allah kake shopra la ni dai bazan bi ki ba. Da cha a right dai. Wallahi. Ni ba ruwana ni bazan zo ba. Ina nan. Baby. Ga kebi me zai kai na Kano. To ni ban gaji da kallon ka ba. Ba so hana miki muti ke dai abinda nake so guda idan zaki zuwa kebi ki zo ga nan kebi. Amma kada ki saki kira na miki wannan tsaya na miki. In dai akan magana wai in zo Kano ne. Ina nan kebi. Zaka zo ko kuma na zo na same ka har inda kake. Kebi garin kowa ne. Kebi garin Abdullahi wani garin kowa ne. Zaki zo ki zo ni babu ruwa na babu Kano. Hisba ba za su bar ni ba in zo Kano saka mai ni wallahi kamar kare. Ni ba zan zo ba. You don't know why it's going on. Wallahi da wasu ba su tunani wai ka zo Kano. In zo Kano a kame ni ko kudin beli na baki da. No.